Assalamu alaikum. Na'am wa alaikum assalam. Alhamdulillah, ya gida, ya aiki, ya haƙuri, ya jama'a. A halin yanzu ina gida kuma zaune, alhamdulillah, na ma kimtsa ina dan wani bincike ne. To bismillah, na baka dama shigo insha Allah. Na, masha Allah, na jiranka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Mustapha, barka da zuwa, sanin da kokari, ya gida, ya aiki, ya hidindimu da sauran abubuwa. Ina fata komai yana tafiya daidai. Da fata dai ina ganin ka dai zo ne kila don wani bincike ko wani abu ko? Insha Allah ina ganin wannan shine babban makasudi. Menene sanadin zuwa ka ana? Ka zo ne don tambaya ko don neman ilimi? Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarci ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ne guda biyu, kaga tafiya ce mai daɗi, mai muhimmanci ƙwarar gaske, kusan in ce ma ita ce mafi daɗi. In kuma ka zo ne da wani labari, shi ma labari muna sauraren shi insha Allah gurgudo. Ala kulli halin kowane labari ya zo, kaga dole ne mu yi ƙoƙari mu fuskance shi ta irin fuskantar da ake fuskanta. In na sauran gaugawa ne mu zabura sai mu zabura, in kuma na tausayawa ne sai mu tausaya, in na murmushi ne sai mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai. Dama shine tsarin bawa zuwa ga ubangijin shi, kullum ya yarda da irin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarta a kansa na alkhairi ne ko na sharri, ya yarda da kaddara, ya yarda da qada'ullahi subhanahu wa ta'ala. Wannan shine babban makasudi. Da fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka cikin wannan tafiya da kayo takanar zuwa gidana. Abubuwan da na tsara ɗazu na cewa kila ko tambaya ko neman ilimi ko wani labari, to amma ganin wannan jaka da ka zo da ita da kuma haga ragowa kayan aiki ga hannunka, nake ganin kila ko dai ka zo man da littafan ne ka nuna min wani abu, ko kuma kila kana son ka yi karatu ne. Wannan dai abin da nake gani kenan, ina fata haka ne. To in dai haka karatu ne, to insha Allah zan yi ƙoƙari in lura da irin matsayina ne da tsakanina da littattafan, nema wace irin dangantaka nake da su, na karance su ko ban karanta ba, ganin su nake yi ko nazari ko leƙe, ban dai san abin da kake so ba, shin karatun ne ko tambaya a cikin su ko menene. Allah ya saka da alkhairi. Ai malam, abin da ke tafi da ni babba ne, saboda gaba ɗaya waɗannan littattafan da kake gani, waɗannan ma kaɗan ne. Don littafi guda 70 na siyo, na je na ɗauko su a intanet, na ɗauko sunayensu, na je library kawai na siyo. Ina nan na je na haɗa su a gida. So nake in zama bijimin malami, shi yasa ka gani da waɗannan littattafan. So nake makaranta su daga bango zuwa bango, ni ma a riƙa magana na, in riƙa zazzabga mu mutane raddi, saboda yanzu abin da naga an koma yi kenan, abin da yasa kenan na zo. So nake in zama babban malami sosai, irin wanda za a rika cewa ina malam, in na wuce a ce ai ga malam wani can ya wuce. ai abin da ke tafa da ni kenan malam. Mustapha, ka karanci nahwu? Sunan mutum ne malam nahwu? Ka karanci akhdari? ai ina. Ka karanci al-usul thalatha? ina, wannan ban karanta shi. Kaga wannan shine. Ai ni so nake kawai in fara daga sama. To fara karatu daga sama abu ne wanda yake yana da buƙatar tambihi. Ba a fara karatu daga sama kamar yadda Hausawa ke sallallakin maganganu daban-daban, amma ba salon magana ya kamata in kawo ma ba yanzu. Na farko dai zan yi ma addu'a ta alkhairi, Allah ya maka albarka, kuma Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya ƙara muna matasa irin kuma su ƙarfin niyya, waɗanda kuma muna fata su karɓi shawarwarin da za a basu. Shi karatu da kake gani, na tambaye ka ne akan ka taɓa karanta nahwu, ka ce a'a,
na tambayi ka ne saboda na ga ka ɗauka babban littafi na al-bahrul muhit wanda kusan baiti 4,000 ne da kusan 200 da wani abu ke ciki, wanda wannan littafin kusan in ce ma in mutum ya karance shi ma kamar ya karanci duk wasu mazahib na nahwu. Littafi ne na babban malami Sheikh Abdullahi ibn Fodiye wanda ya waƙe wani sharhi da babban sheikhin malami al-Imam Sayyuti rahimahumallahu wato suka yi. shi al-Imam Sayyuti yayi Jam'ul Jawami'i fi nahwi da ya ga su'uba littafin yayi mishi sharhi, ya sa mishi suna Ham'ul Hawami'i sharhu Jam'il Jawami'i. to shine sai Sheikh Abdullahi shi kuma rahimahullahu saboda tausaya muna mu yan ƙananan yan kuci ku ba mu, shine sai ya waƙe littafin don mai zan mun samu dama haddace shi mu karanta, in ma ba mu iya haddacewa dai mu dan ko gane da yana da wuya haddacewa. to kaga sai gashi ka ɗauko shi kana son ka fara, wanda yana da kyau a ce sai ka fara da bismi ma huwa, ka yi aya taliba, sannan ka zo ka yi ajar rumiya, ad-durratul yatima, mulhatul i'rabi, qatr nada, wata ba makaranta kamar irin wasu zauruka ko da a Zaria zaka ga sun yi a tuhfatul wardiya, sannan a yi qatr nada, sannan a yi alfiyat ibn malik, sai farida, sai kafiya ta ibn al-hajib, sai kafiya ta ibn malik, sai dan malik, wato al-bahru kenan. wannan na tambaye ka ne kayi akhdari, kace a'a. dalilin da yasa saboda wannan littafin da ke sama minhajut talibin ne na al-imam an-nawawi rahimahullahu, kamar shine matsayin al-mukhtasar gidan fiqhun shafi'iyya, wanda na sani mutanen mu suna farawa ne da kananan littattafai na mazhabin al-imam malik rahimahullahu subhanahu wa ta'ala. shi yasa na tambaye ka kayi akhdari, kayi ishmawi, manzumatu yahya al-qurtubi, izziya, dan rushdi, dan ashir, risala, askari, misbahu, hukami, aqrabul masalik, mukhtasar al-khalil. duk wayannan baka yi ba, bale irin wayanda ake samu irin su kitabul awfi, atiyatul mawti, irin su dawul musalli, hawa yau na dai a Sheikh Abdullahi bin Fodi, su taqribud daruri da sauransu. don naga Allah subhanahu wataala ya kaddarta dai akwai dai karfin niyya. to Allah ya ma albarka. ni ina baka shawara zaka fara ne da kitabi bismi ma huwa gidan nahwu. a gidan fiqhu kuma kafin ka jawo na shafi'iyya ma kuma na koli, to yana da kyau a ce ka karanci akhdari wa'ancan tartibi, sannan in ka kammala sai ka zo ka shiga wani bangare kuma. kai hakuri na tambaye ka game da abin da ya shafi al-arba'in an-nawawiyya cikin tambayen da nake maka. na yi ma ne saboda kasan wannan naga sahihul bukhari ne. sahihul bukhari kuma yana da bukata mutum kafin ya fara shi ga dai tartibi irin na namun masu karfin masu raunin lugar larabci, mu fara da al-arba'in an-nawawiyya saboda shine mafi yawan malaman mu ke farawa da shi, irin su kitabul umda, irin su bulugul maram, irin su ba sai kayi al-muharrar ba inda ka kayi bulugul maram, amma in kayi ba laifi irin su sahihul, irin su al-muntaka li al-majd bin taymiya da sauransu. sannan sai ka zo ka fara sama'i irin na su bukhari, muslim, abu dauda, tirmidhi, nasa, ibn majah. na kuma tambaye ka ne har wa yau game da abin da ya shafi al-usul thalatha, wato aqida kenan, wanda yana da kyau a ce ka fara da su, musamman littattafan Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah subhanahu wa ta'ala, wayanda dukan su ba ra'ayi ko ɗaya cikin su, wato abu ne da ya ɗayabo cikin alqur'ani da hadisi. mafi yawa ma littattafan malam za ka same su duk dalilai ne na alqur'ani da na sunna, kuma bisa ga fahimtar magabata ba tashi fahimta ba shi. Allah ya saka mu wayannan malamai da na ambato da alkhairi. bayan shi kaga akwai alqawaidul arba'a, akwai al-usul sitta, ga littattafai na su usul sunna na su al-imam al-humaydi, as-sunna na su al-imam ahmad bin hanbali, sarih sunna na su ibn jarir at-tabari, ga sunan littattafai, ga akida nan ta raziyaini, ga lamiya, ga ha'iya, hamma zuwa irin su as-sa'iqul mursala fi tahriq al-jahmiyya wal mu'attala, ka je har zuwa nuniya ta ibn al-qayyim rahimahullah subhanahu wa ta'ala, zuwa su minhaj at-talibin. wayannan su ne. to kuma niyyar ka da kake so ka zanka kai babba gidan ilimi, wannan tana da kyau, amma wani abin da ka gwama ta da ita na cewa ka wuce kowa kuma kana son ka yi shuhura, ita shuhura da wuce kowa fa shuhura dai ba ta da daɗi. in Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya maka shuhura, to sai ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, ka roƙi tsarin shi ya kare ka ga talallabiya irin wadda ke samun masu shuhura. amma baya da kyau ɗalibin karatu ya zo da buri na cewa yana so ya yi shuhura
ko wani abu, ana karatu ne don neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma idan ka yi don neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala, Allah da kan shi ne zai ɗaukaka ka saboda ka yi tawadu'u. Shi yasa ka ga malamai suna da tsari, ɗalibi ko ya yi karatu sai ga yana da bukata a ce ai wa ujiza bil ifta, an ba shi dama ya rinka ba da fatawa, ya rinka irshadi, ya rinka kaza kaza. Za ga malamai suna alfahari da wannan, saɓanin yanzu mutum ne zai je ya hau abin nan me ake cewa ya intanet ɗin shi kawai, ya je ya hau google, ya je ya ta bincike shi kenan, da ya ga ya samu wani abu sai kuma ya fito ya yi ta zagin malamai da sauransu, ya yi ta yin abubuwan da ba su dace ba. To irin wannan duk yana cikin abubuwan da ke kawo mana cikas. Amma irin wannan ne ya takafa ta son karatu tana da kyau Malam Mustapha, kuma Allah ya maka albarka, Allah ya taimake ka. Ni shawara ta, kai ba ma shawara ba, umarni ne, lallai ka fara da ƙasa. Kuma cikin wayannan littattafan da na kawo littafan fiqihu, na kawo na hadisi, na kawo na nahwu, na kawo na aqida. In zai yiwu ka fara da na aqida din nan, in zai yiwu ka fara da na aqida din nan, ka hada da baya malamin ka zai baka ishara, ka hada da fiqihun da nahwu. To malam, gaskiya wallahi maganan ka haka ne, na gane. Wato ashe abin ba a mai hawan kawara. To shikenan, ba matsala. Yanzu insha Allah wannan akhdar din da kai magana da kuma wannan nahwu din da kai magana, ni duk da ma na yi tunani ma nahwu nan ma sunan mutum ne ma. So